idan shugaban halitta bai tsaya da bauta idan shugaban halitta bai tsaya da bauta abin da malamai nuna mana cikin bayani ana yin amfani da abin da na fahimta idan shugaban halitta bai tsaya da bauta wani hadisi suna cewa da garin wani aiki babu basmala to shekai yana cikin ta idan shugaban halitta bai tsaya da bauta yana mai kalo fade da nan karba bismillah wani kyau ba kuma bai dole da wuya ta idan shugaban halitta bai tsaya da bauta Allah